Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Sa'id a cikin wannan channel tamu mai albarka tashar DJ da Gariox TV. Mun gode da kasancewa tare da mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. To akwai wani yana nayi muku bidiyo akan yanda zaka saka nin kai linkin nashi na MTN. To akwai wani yana da gulo, kun san irin a ƙaramin waya hakan nan dai mafi yawanci an fi samun akasarin network baya hawa kai. To shi yasa na fito muna da wannan hanyar yanda za ka yi shi ta cikin wayarka ta Android na gulo kenan. To tunda an min bayani, an yi comment, an min bayani akan cewa gashi yanda ake fama da na gulon an sa code in bai yi ba, to shine ni ma kawai na ce bari muku bidiyo dan ku gani yanda ake yi ta internet. Mu shiga cikin wannan bidiyon namu. Kafin mu shiga, dan uwa, in yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel tamu mai albarka, ka danna muna subscribing, ka danna muna ƙararrawan sanarwa da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da kai. Mun gode. Bari mu shiga cikin Chrome. Zaka shiga cikin browser ka ne. Chrome kenan. Kamar yadda kuke gani gashi nan a sama inda na fara rubuta glowo.ng/nin/. To wannan shine wap nasu. Kawai abinda zaka zo kai kawai sai ka danna searching. To ni da yake na taba bude shi saboda sai da nayi testing nashi, komai da zamu yi inde na Android ne sai mun tsaya mun yi test saboda kar mutane daga baya su zo su yi mana complain akan cewa bai yi ba. To ni da yake na riga na yi, to zan nuna muku abin da zai nuna muku. Kafin ya nuna muku wannan sashin, akwai a ƙasa nan gefen zai iya nuna muku ku danna continue. To ka taba continue, ba wani abu. Gashi nan yanda kake gani yanda ake cikawa da komai, first name, last name, middle name, phone number, national identification number, email address. Yawa, bayan ka cika nan, idan plastic ne da kai, national ID card naka plastic ne da kai, ka ga nan inda aka ce for example din nan wajen da aka rubuta 12 ne, kaman jikin ATM din nan shi ma yana da lambobin shi. To shi ma national ID card plastic in ya fito yana da lambobi kwaya 12. to kawai abinda zaka sa, zaka yanke, zaka sa 2 digits. Abinda suka ce, ka gani, please enter any 2 digits. In ma kuma ba plastic bane, in ma irin colored din nan ne, to kawai zaka cire nin number ka guda 2 kawai zaka sa, zai bayyana, kawai sai kai submit. Wannan shine na gulo. A nan ba za ka taɓa samun matsalar network da shi ba. Mun gode da kasancewa tare da mu. Sai ka tura wa abokananka don su ma su gani su yi, sabida kar a kulle musu layukansu. Dan uwa, mun gode.